ma Allah wannan shure shure ne ba na mutuwa suke yi dalika ta mutu ba mai shiganta tayi kwanta tayi tunku kura daga ita sai yayanta duk wanda kaga yake jijiyan waya yanzu ya gada wajen ubansa ne ya gada ne to ya gada ta mutu sai da yayan shi wani suna magana ne ai sun bar babayi ne suke magana amma yayan shi wani dole hayakin ya fito da su su ma suna magana da sun bar shi dai babayi ne suke musu yaki amma dole su fito su yi magana ana gane aqida sun so ta fito a gane wani abin daga gidansu ne dama ashe